Kalmar so na da nauyi wajen furtawa wajen zuciyar ta kasance ma'abociya yin so. Haƙiƙa na fara so a lokacin da ban yi tunani ba, kuma so ya shiga zuciyata a lokacin da ban yi tunani ba. Nakan ji rayuwa da ke shi kaɗai ne buri, kuma fata wanzu da ke a cikin farin ciki shine abin da na fi so. Idan kika yi nisa da ni ban san wanne yanayi zan shiga ba. Na so a ce in kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka kasance mallakin ki na har abada, ke ma ki kasance tawa ta har abada. Nakan yi hawaye idan na tuna ranar rabuwa. Nakan ji farin ciki idan na tuna cewa ni da ke mun yi shakuwar da ba za ta misaltu ba. Shin me yasa so ba zai mun uzuri ba? Ke kaɗai ce burina, kuma ke kaɗai ce fatana. Ya kusanci zuciyata domin samun cikakken farin ciki. Ina son ki shine kalmar da nake ambata a kowane lokaci, cikin dare ko safiya. Ki aminta da ni sannan ki bani soyayyarki, shine burina. Ina son ki, ina son ki, ina son ki, masoyiyata.